jama'a kula assalamu alaikum da kanda man san hani zo ifata lankatar-tira yega arzaka kan irin nijar labu gwamnatogogai da girza bari ka da wa difa projet de loi wani lasabaikayen no funi se gafuni harai do kingi igido labora sanda silman kai na miliyar zambar hinka da miliyan zongi idun da wai takikin da take wane ko lasabaikayen ikogita sanda ga kasinai do harai kamba noro dimma kingi gon wani no ku kutunu se fa noro a miliyar zambar fo da miliyan a wai iyyadin mona matakan da yin lanketar tiraniki da a ne borginin ha hala san kowaniwa kan gwamnato sambu sanda ga kasinai kai gadin alwati bandamu kan agabai kan asifala ga kasinai kai din alwati waniwa karayar go ima arzaka din tutai ise zama lasabaikan yan wokai kete sanda arzaka arzika margoyan od ga kasai ne do miliyar zambar fo, da miliyan waita ki da ni goni gabati ga aka gasar saban da mu kan woki ga kudu labora mu a kokotun miliyar zambar fo, da miliyan hinza di iku to ifo nu no, kan ga hagwai da arzaka hauzi yano china mamadu job ifo bonna nuna goni ga gakasinai kasine zai kai ke yangi guguwar di wani yan sabu kan jirgin zambar hinka da waran kacin difadin iko ikwakwutun hala fanoro a miliyar zangon idun da a haku to borwo ne a goni ga mono kan gakasinai ka yi dini suka kulsi iga kan ngayi kamba waranka. sabu folon kai yi tera sanda gwamnato miliyar zangu idun di iwaira kala kalajuan hando gati dingana ko kudu miliyar zangun da uwaigucin di egga. ya ga nkuna ba dai kan irin nijar labu hinobuwar igoniga dan da gumu-gumu ne kai ga da gākisina kai kanin jiro. idu sande yang arzaka hauziyan odin do hari bu hariban Balawo kan balawo ka kanka geti covid-19 doro, ingano kanda sandai hukuli ya ga bor wani igi hin gine kan isi so inge ma zaka ka arzaka foga ka, ka sinai ya dina ga buwar gina-gina kan kuna gwamnato ahimnu a makaigingin ngu wane gwai haus yange ga matkan cinno arzaka wi yango da labi zai bafu na buriyan da yango do harai kambo wane mu amala sabu hannayen te kanganan amsu duk ko ki hiri daru kanganan mu amsu ko fur garo beriyara ya din mono tilla nge ga danjine tina sai mu tontoni gin ko te woygu halan da dam jini la da giri zambar hinka da waranka ya di mono di kwa da rugun gidi goi tere wani bananda ingai mu akwai ga tantan akwai gutun hadir sai a miliyar zungu hinza di yawancin da iya mo mu a kankan giti saffai wani sole-sole wodin fadara tira ne toni di borai kayan ga saffi ba da yi da borai din sabbadin iga dankunta kunta wodin seno l'actualité ta tiranir fongan kan nijar labu mairaitar bero wokan ake a wani ayera kan burkulno sinde fondo kan ga keke ci gaba man dahinka amma iri da imo ta bumbu kan ba ga gamta alwata yi dinga ta man din ta inisintin amma a maninga bandiki na bai. To, amma wani yau kul mani gangi mu Muhammadu isufu ungo gwani dino kan ungo ga fati gici ginin gisinda da an kan ga mandahin zanti keke sanda da yin rano ungo ga wani yau A saban da mu kan yadin ga don di ne wai na mere na fundo nono bora ma mandahin zanti keke ungo na ni gisa keke wadi ni ga Muhammadu isufu. borwo ne an harite kan borfo yan mante da har kan sanda dikogila sabu gudimu a borhin kan te sangor banda kan no dimota manda ne ya amma gasiba nin ba lomatin tira a ne di furtage hunkuna i gano burakul ga modor zamin no igabai kan furtage ingayini gidan gida kulgine daga da in gane ga ne da jan makani maka ni karga bogo gane ga dangi ni haifo da kargaba gudun bambam in gane ga dangi ne towodin seno fota yi wani hunkuna burakuluna ga wani ginga-gaggaggai ya ti ga sabbaiwa gite hannun gita labo nishar labowar ga igokandi se bonferai igogi no fahimayen igi da gaj ni a dai marigai dai ga wani gadda kaciyar gano wani yamma kulwai furtage ma ga ifo kan gana furtage imana sabba iwo kan gate sabba idinmu te sabba adilantiyan amma a gidirnya mono kan furtage wani yan borno yanno kan hino bin sargoto nan kan tira goni gingabo han hal i hangai gona ga ma hankini gona gici wala matano gona gati zan bor wane yan dinu mo da rugun kidi i binai no sar gumu da matkancini gona ga labo ga inda ya di mono dira wane wara labo jin funa bumbu nga bumbu mo gonda an nga makan badan sanni wane wara kan ga guna er ni jalla bu furtage kan ga nan bor wane yan i fonde yan kendi Imudugu tehan kengena sabbe kengete dini irni jala bora. a matai sapa yanno kan gaburi a kan fitina to hal ba a yi gugu na yan tira don da ba a ikagu gwarnon na gufowar long gasa sande kyamara sandai kulkan ga wani saurusola idira sandai ni emini bonza imusola hannata karrar borakulki hinga fura saffai dira temo kan borakulki sabbaidin imitilakalkanera to da wadanda ta don a bisa ku kandowo kulkarraigowi maɓariyar marguga ta yakin haifo ba ta zarke bumbu imani wonewa dummuta sai kan ta zarke hawa mai dukate sandu imanin kai ginin gai gindu da ɓarfonga da yakin yanta kan ganin ta zarke masu dukate To Forte Genge Bo bodo Hare Kambodi no Modarugu di bayan wu kuna ifo giti Bina Hasaro isini ne go fo koulsi sisi Ifo no kandowonee wu koulumu darang fungo alwati yante ka iso ka biti gge ka yon gofonde kini yadin Yadini mwono halka son no imura kan igoni gogonege mila nge mela, bo gwa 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 no mu ka dabu ne har mu ce kai kai yanzu gan da gwamnato ngai mu ne a ikka gini ne sino gi be raguna no mu ni bo bo ya di gona kai yan yante yo ne bayan kai bai kini baye to haye wo kulu ngai no ka furkera ya ga Borwo wo ne wo wo kan yara a gi himman da kan borwo ne ga barmayen ba buwartagi mai yi ga ka labo ne lanke tartara folon kara ne sabbaikai yin ga ta zambarin yinka da ko girzambar zambarin da wurin cindi fa amma amadu borwo ne a yi ga fatanin gufo harai kawai na zama kito kan nita sai ta gai wani dini amma amadu nigaban yadda da labukaita ra wose modern effa loma na gini bora ana tangamsintin kitifon da yara tangamotin amadu hamadu amufuro saifaiwo direwura zambaran ga fungu alwato kankini gona gan tuman da zan kai sanno dini ina kiti ba sinu ina kitunmu inadi ne newo nyame kurda na alwato diramo ramo dai fonda yi ida idan bohama sai kadi yin gagagangin bon katibi to yi ne fondowar ne wuri dai matakan kine borakai na zuzu a rasari ya kyawote sanda fonda fallon noki di hannun a se sai kito ne kin ita yin inga maniyyar danda zama gani di. in gini giti fonda fulonka kankanin da kan gafa ba ingama kufuro dukku furu di rawon lanke tattara a na kida lokuri tirangwado harikan jamhuriya wani funa na alabade abuba a gona na gaba ya ye banda ya banda Nodini tawo bari kyora borneo kan da karga gafo kulu kan bazu muhammadu patiokangati fayar da starayya patioboro ikayen no din tawo bari kyora albaro kan da tirano ane ne kan borno yan igoniga fatta bazun banda ye igoniga ye partyo jamhuriya kandida banda kan ti albada abuba yadda mono albada abuba nodin tawo bari ky nodini tawo bari kyobo giya banda iigo na daba ga wo nemo harnokan na sa beri ya partiyo tarayya farti se wano nodini tawo bari kan agwani ga da karkan fai ga nodini bon-boda nun him kudu jama boba to albada abu ba kan wora. a ga ga bazoum mohamed muradda a sai kyarra gotonan kan kuna sakulluka bazum mohamed ga nodini ni tawo bari le leonovar republicain tirane hala ministero kan kan ga da labogun da kuna sanno. kan kya hako maibamwa borno ne ya tunga kwai kan ne parti politiko kan sigi ne modern fa lumana kwangara kan ga umaru ne a gona gice fitina kan sai borai gona guzuru a miska borai ga a gaban ga kanda haga kan da borai ga fitina di matkan kin le nouveau tira an da zan bor wani yan ite sannin ga si ba bai hal zu me go sanni wani wara zan da kan gono mu umurun ganda modern ay falu ga maradi ministero kan ga godila bogundu kuna sanno won secrétaire général idara da mu bor wani a nuzu zai san ne kuli ya tibar ni gita san ni gisi ba bai hali zuzu goya yira a nomu umaru kongara kan a da hirandi. alwa tibar kan nijar la zai kul no seda kan nomu umaru kongara kan a ni gita no din doso a man du modern efa lumana partiya wani sata ba a matkan da matkan kini gin kan te jir zambari kadi wai cindi ya ga kan Idar Adamu Folanka in ne kongaradi na ifo sai nana mante no nomu morse, anezama a mandu partiyo wane istirktiyar sannu partiyo wane satayi bayan kul a mandu an gama gano darzakan a ma to idara da nin kan jiri zambarin Nine kindi yaga ni ne nomu moru a kongara na zama mandu bore jama'a kulu. ninno hun kun koyne kongre follon ka dum ono mu umurte mu mayen no woni kongara din ne a kongara ida ya din ga idar adamu fitina kan boregu guzuru ngana ga gam kanda zama fodai di ko alwati woni wo krayer go sanda sanka kan iddar adamu ga mo no gabidini adamu ama san sambu da kinga kan asihini le courrier tirang tiranga mo labaru kan a kan Ane a na yano namaro ne komi namaroborai ikab kangai ya sona yannan mo kan go pjp dubara partiora ya dimono ine irkwa ii ne salojibo wani ginfuna wani yamoni na chino alhado kan bisa diguwa. handi hana no nodi na maroko mino ina batu bata fosi jiri batu wone mu jama da jama nge ino ka batu wone wado wei borandalo boranda jai kaya na charmargu jama za aga bakala batu nisibay maigiti maino di na batu wone wara batu kando do dubara partio wone ginfuna General Salujibo, akwe batuwo wodo. alwato de no In di ramo dai nordin na maro izai za hanga hangata ka bongaga kason Nge mana bai di batukan ite nodin namaro maro la labora kan nigba din dumo margu ga bi fo wana kan furta ongo, no namaro ra Zama handi, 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 kan yango nordin na maro kominora a sigir zam handi hannu nigba milikan na maro windikul labor dalilo, ne mu ngai mu jama a sai kan nge yadda da peji generation jenarashiyon dubarar partiyo yadin mono ngai gidi bo sai labarotara ke kyanwo ga ngai gidi a kangana kan gana jenaral amadu a madukaita irinijar labarotara nuvo republicantira ne na digoi ne mu a kulu kan nuna wani ne mamudu shibbon kuna na fonda feroe se, se zam zama salushibbon bu margowe wodo akwai adi amma adi jama kulka kulkayan handi hane hannu ga wodo nodi na maro yadin mono a yadda kan borayayyadda dinga sigira kan gorendi di politik do harai kambu. kan gine mamudu jibo a furga jama'a margu handi nodin nodin. a caba na no wane mu mantafi kulkan ganin salushibbo mu dugi yadda kan hunkun alburyan gona kayan diesel a hangani sai abin se mu ina caba salushibba sai yadinmu wani no mamudu shibbo kan na jama'a wa kulmargu handi hannun kan na sonayi borewa ne batan wodo mamudu Jibu shabunin sabi sabi ndi do yadi mono an hin koga koga a min hina kan ganan tanga monewa kara ngai furu ngai ma lakal kanera naira ko no saye zama yadi mono a yi jinde dan beri mona ni da a nesa bo na maro kwara burai sai iga banda zongo bon zongo matakan dai le nouveau kentira kida wani muguta hannu zo labarai kayan yi kaga tunan ne woni